S Cool on the beat. It's Shesh on the beat. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da ke faroto muku waƙoƙin Hausa. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da sabuwar waƙar fitacce ko in ce matashin mawaƙin nan wato Auta MG Boy wanda ya yi wa laƙabi da garin so. Shi dai Auta MG Boy ɗaya ne daga cikin fitattun mawaƙan ƙasar Hausa wanda tauraruwarsa ke haskawa a yau. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, to kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin waƙoƙin Hausa da zaran an saki. Ita dai waƙar garin so ita ce ma sunan album ɗinsa da ya saka a cikin wannan shekara ta 2022 wanda kai tsaye za ku iya samun ita wannan waƙar da ma sauran waƙoƙin da ke cikin album ɗin a YouTube channel ɗinsa mai suna Auta MG Boy wanda za ku gan shi da subscribers sama da 100,000. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha don samun batutuwa dangane da mawakan kasar Hausa da ma al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood.